Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkamu da warhaka. Na'am, kamar yadda nake zan nuna muku yadda za ku sauke file ɗin. So yanzu mu je cikin WhatsApp ɗin mu sai ku ga yadda bayan mun danna WhatsApp mun shigo. To kun ga chatting namu na farko nan ga Just Abdul Official ya turo file ɗin. Sai mu click na kansa. So ga file ɗin ya turo. Okay, ban buɗe data ba. Sai ka buɗe datan ka. After ka buɗe datan ka sai mu sauke mu yi downloading file ɗin kenan. Gashi nan yana gama downloading kamar yadda kuke gani, sai mu taɓa kansa. To kun ga zai kawo muku wannan option ɗin. So sai ku danna just once ɗin nan, open with contacts. Sai mu danna. So zai fito mana da email namu, gashi nan email ɗin da suke kan waya. So yanzu sai ka zaɓa akan email ɗin da kake so ka sauke shi file ɗin. Amma a shawarce kar ka sa a wayanka ko akan sim ɗinka. Ka sa a email, hakan ne zai sa ko da ka rasa wayarka kana samu ka zo ka login email ɗinka akan wayan kaga duk lambobinka za su dawo. To yanzu kamar a misali sai mu sa a wannan email ɗin na farko. So muna taɓa shi. Kun gani example of file will be imported shortly. So wannan zai sauka a hankali kenan. Yanzu inda za mu koma cikin content namu za mu ga file ɗinmu sun ƙaru, lambobinmu sun ƙaru. From yanda muka bari za mu zo mu tarar da ya ƙaru. To insha Allah wannan daman shi ne.